Masu so su fara da street, wannan shine mataki na farko. Zaka shiga kan Play Store, in ka shiga gashi nan wajen searching zaka rubuta Phantom Wallet. Phantom Wallet gashi nan ya fito, sai ka yi installing din shi. Bayan ya yi installing ya sauka sai ka danna open. Sai ka zo nan ka taɓa wajen I agree, sai ka taɓa kan create a new wallet, sai ka taɓa next, sai ka yi copy na secret recovery phrase, sai ka danna next. Wannan abun da ka yi copy zaka iya zuwa ka rubuta shi ko kuma ka je wani waje ko draft ko me ka yi saving din shi, sai ka danna okay. Sai ka taɓa kan get started. Not now. To gashi nan an buɗe Phantom Wallet. Abu na gaba sai ka zo ka gashi nan kan account one ɗin ne ka taɓa, sai ka zo ka nan ƙasa add connect account, sai ka zo kan wannan create new account, account two zaka iya sa dai ko me, zaka iya sa account two ko me dai haka, sai ka danna create gashi nan yayi, sai ka ƙara zuwa wajen, sai ka zo ka nan add account, create new account, account three, create next, sai ka ƙara zuwa ka ƙara add account, create account yayi adding. Yauwa haka zaka tayi har sai sun kai guda 10. Gashi nan mun yi adding ɗin account guda 10, to kowanne yana da amfani, sai bidiyo na gaba zamu ga amfanin su. Wannan dai shine a taƙaice mataki na farko da ake bi wajen koyon dai street.